Me kaji da rana eh tuwo ne ba da yawa dan yanzu kana jin yunwa sosai Allah me kaje so kaji ko gure da ko taliya ko taliya da kai da biredi za ka ci ko da lemon kwalba zaka ci san yanzu ka kai shekara bakwai ko a cikin daji ba ka fito Allah to me kai ka kawai Allah ana dukan ka wa yake dukan